mahadi ku iso ya mahadi. Isa yaushe ne bayana don tsare kai. Muga yau ba a komai duniya sai kisan kai. Ana kisa shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burdai Dakatar ta tukunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burdai Kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa ka tsaya min magagi dan dikirar kisan kai. Buhari Burdai Dikira kan mataka makarancin kisan kai. suka yi kisan kai. Yi talaki ga manzon da kace kai ka aikaye. Buhari Burdai Da iyalan ma'aiki a ciki babu kai ba kita. yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burdai Kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa Utuman fadiyo mutawi manyan sadaukai. Buhari Burdai Shehu Tijjani Jilani da Inyati in kai. suka yi kisan kai. Gaituwa ga Shehu Nasir Baba kun sadaukai. Buhari Burdai Ibrahimu mai yin da'awa don haɗin kai ba kita. yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burdai Kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa a sharafuddin ya san usulubin haɗin kai. Buhari Burdai Da Muhammad Alturi a zamfur haɗin kai. Shehu Yakubu ya tattara ulama sarakai. Buhari Burdai Ta aikin da sayin ya kira dan yi wa kai ba kita. yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burdai Kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa wanda ya taimaka don haka nan ya yi wa kai. Buhari Burdai Da'awa ce ga mutane matsananci wukan kai. suka yi kisan kai. Wanda bai san ciwon kansa ba ya zai haɗin kai. Buhari Burdai Wanda ya karrabu aikin makiya bai haɗin kai. Nufin kita yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burdai Kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa ta bayyanar zakiya na barna kisan kai. Buhari Burdai Aka ya ɓata ran Amurka sarki kisan kai. suka yi kisan kai. Kabul yadi an daina ya kone duhun kai. Buhari Burdai Rarraba babu a ƙasar mu ya kore duhun kai ba kita. yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burdai Kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa da kirista musulmi zarzaki ya haɗe kai. Buhari Burdai Ya taka furai suka sa 'ya'yan kila kai. suka yi kisan kai. Yan rufa'i da murtai ku ji 'ya'yan kila kai. Buhari Burdai
haɗin kai suka yi kita. Yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burtai A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa ba ta to a ce a ƙasa ba rarrabar kai. Buhari Burtai Suka koya wa Fulani Kanuri kitan kai. suka yi kisan kai. Sun yi boko haramun a ƙasa ta yi kitan kai. Buhari Burtai Da kwace wa Fulani shanu da tumakai dan kita. yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari A Burtai kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa Tun sace mutu shanu da tumaki awakai. Buhari Burtai Suka kawo mutu makami suka ce su tsare kai. suka yi kisan kai. Suka ce haɓa suke kwashe mutu tumakai. Buhari Burtai Gwamnatin take haɗawa a kasa aiki kai. An kita yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burtai A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa sun koya wa Fulani kwace tikitan kai. Buhari Burtai Kuma suka ce Fulani suke yin kitan kai. suka yi kisan kai. Sun kwace mutu shanu da tumakai awakai. Buhari Burtai Kuma suka ba da makamai suka ce don tsare kai. Sun yi kita yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burtai A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa kuma aka ba da makamai aka ce don tsare kai. Buhari Burtai Turawa suka kwace mutu shanu tumakai. suka yi kisan kai. Da sanin gwamnati za mu faɗa ba duhun kai. Buhari Burtai Suka ce haɓa su ne suka kwata gwarar kai. Dan kita yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burtai A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa gwamnati da sunan Fulani ita ce ke gidan kai. Buhari Burtai Malamai 'yan siyasa na kasa da sarakai. suka yi kisan kai. Wanda ragi na turawa suke hallakar kai. Buhari Burtai Kamba marwa ga barna da janar yayi kitan kai. Suka yi kita yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burtai A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa al'umma ta yi ta murna a kasa an yi kitan kai. Buhari Burtai Musulmi suna murna janar yayi kitan kai. suka yi kisan kai. Malamai su suka kara wa mutane duhun kai. Buhari Burtai Wai zagin sahabbai muka yi kaji san kai. Tun kita yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burtai A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa malaman kungiya na murna dan rashin kai. Buhari Burtai Hausawan arewa talakawa sarakai. suka yi kisan kai. Wani sarki
da ke goya tsagerun kilakai. Buhari burdai. Sai ya ce an yi daidai buratai da ya yi kitan kai. Ai kita. Yau shekara 11 da janar ya yi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. Shi ya sa yau masarautar ta zamto tsara kai. Buhari burdai. Da yana shi ɗaya sarki ya yi murnar rikitan kai. Suka yi kisan kai. Ya yi murnar rikitan kai ya kira aikitan kai. Buhari burdai. An kashe yara da manya mata maza abokai. Aikita. Yau shekara 11 da janar ya yi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. Janar Buhari fatacce shi ya sa kai kitan kai. Buhari burdai. Kuma sarki Sunusi ya yi murnar kitan kai. Suka yi kisan kai. Talakawa da sautai sun yi murnar kitan kai. Buhari burdai. Kafatar ta tsugunne sanadiyar kitan kai. Silar kita. Yau shekara 11 da janar ya yi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. Da kuma calli duka jiyo malamai ko tarakai. Buhari burdai. Sun sani sarai jari ne amma saboda tankai. Suka yi kisan kai. Suka ce tarya hanyar buratai ne duhun kai. Buhari burdai. Yan tsoron mutane kar su ce sun yi kitan kai. Kun kita. Yau shekara 11 da janar ya yi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. Wasu ma sun yi walima da janar ya yi kitan kai. Buhari burdai. Ga kasar ta ruɗe tun da janar ya yi kitan kai. Suka yi kisan kai. Da talauci da tsoro sanadiyar kitan kai. Buhari burdai. Ba tsaro babu aminci sanadiyar kitan kai. Silar kita. Yau shekara 11 da janar ya yi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. Yau sanadiyar Buhari janaral ya yi kitan kai. Buhari burdai. Dan ya burge Yahudawa a kujera yana kai. Suka yi kisan kai. An je kotu ta ce ya yi diyar kitan kai. Buhari burdai. Da ta ruce gine-gine bayan ya yi kitan kai. Kai kita. Yau shekara 11 da janar ya yi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. Ya yi kabarin bai daya mata maza yara a kai. Buhari burdai. Ba talla ba zale gabani dan dun kai. Suka yi kisan kai. Yau kasa an dumauce sanadiyar kitan kai. Buhari burdai. Ɗalibai babu karatu sanadiyar kitan kai. An yi kita. Yau shekara 11 da janar ya yi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. A birni yau babu tsaro balle kauye kitan kai. Buhari burdai.
Ga bala'i a ƙasar nan yanzu kullum kisan kai. Suka yi kisan kai. Nufin ɗan mata ɗalibai don rashin kai. Buhari burdai. Da rashin tausayin gwamnati talaka duhun kai. Ana kisa. Yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. Kuma an can gwamnatin ce ke lidin kisan kai. Buhari burdai. Zazzaki ya faɗa an ƙi batunai a ɗaukai. Suka yi kisan kai. Janar Buhari da burada da wasu 'ya'yan kila kai. Buhari burdai. Gwamnati ta yi asara bayan ta yi kisan kai. Silar kisa. Yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. Yau da hawa ta ƙara ƙarfi a ƙasashe abokai. Buhari burdai. Sun yi burin kashe sayin zazzaki ɗan sadaukai. Suka yi kisan kai. Bai mutu ba yanzu shi ne suka sa rarraba kai. Buhari burdai. Wata sayin ni ya kore yanzu 'ya'yan kila kai. Mana kisa. Yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. Zuwa ga mai kwangilar wargaza harkar yiwa kai. Buhari burdai. Wancan ya zagi wancan don tsabar duhun kai. Suka yi kisan kai. A harka a daure don kwaye duhun kai. Buhari burdai. Mai zagi karmurama don kone duhun kai. Bare kisa. Yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. Ya ce hakan za mu sanna mu da 'ya'yan kila kai. Buhari burdai. Mai dagi in ji tayyar bai ga mu bar duhun kai. Suka yi kisan kai. Dukkan wannan bala'i da janar ya yi kisan kai. Buhari burdai. Mai nasara baki ne yanzu wai rarraba kai. Bayan kisa. Yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. A rarraba tutun ka haifar a kula domin kare kai. Buhari burdai. Ranka ya bai juwa da udan su jaye duhun kai. Suka yi kisan kai. Ladan waka da na tsawa kisan kai. Buhari burdai. Daga Adam har Mahdi jagoran kare kai. Imamuna. Yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. Sulaimani da Fatima tutun kare kai. Buhari burdai. Shekaru 11 da janar yayi kisan kai. Suka yi kisan kai. Ita karyar an tarye bura da ya ɗan kila kai. Buhari burdai. Ka boye iyayenmu manya-manya sadaukai. Bayan kita. Yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. Wanda ya
da rai tun ka ɗaukai. Buhari Burdai. 200 har da yan kai duka manyan sadaukai. Suka yi kisan kai. Ka ɗaukwan gilar waɗansu 'ya'yan kira kai. Buhari Burdai. Su ce ba wani mai rai a ciki dan duhun kai. Nufin kita Yau shekara 11 da janar yayi kisan kai. Buhari Burdai. A kasar ta tsugunne sanadiyar kisan kai. Silar kisa. Assalamun alaika madani dan tsare kai. Assalamu ala ali kwamandan tsare kai. Assalamu alal wutunai taidani jin kai. Assalamu alal zarawo batula tsare kai. Zarawo tsare kai. Fatima Aliya Sharifiya Zahra dan haɗin kai. Dan tsare kai Zahra tsare kake kai. اللهم جمع شمل أمة نيجيريا واجعل حرية وتحت قيادة سيد إبراهيم الزكزكي حفظه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا الخمنئي وقائدنا زكزكي وانصر جيش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا لا تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.